a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani kuɗin har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta Malabu. Na'am. Da Allah in tambaye ka mana. Allah ya sa na sani. Da Allah wai da gaske ne Nasara ya fara yin oda daga kasashen Turai? Ai kayan nasa ma dab suke da shigo wannan kasar. Amma kuma ai naga babu inda ya je. Anya ba ƙarya yake muku ba kuwa? Gayu, ka bari zamani ya barka a ba. Baka san da cewa daga kana gidanka a ɗakinka a kan garinka za ka ɗaga wayarka ka siyo kaya duk inda kake so ka siyo a duniya kuma su zo su tadda kaya inda kake? Kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Mutum shi a rayuwa ba yadda za a yayi abin kanshi sai ya kwaikwayi na wani. Nan nazo ina son Jamila shi ma yazo yana nuna yana santa. Yanzu ya ga ina yin oda daga Turai shi ma yazo ya kama yi rigirgi saboda tsabar gasa. Ya zama miciji baya ramin kansa. Na tsani mutum mai gasa wallahi tallahi. Dan Allah tambaye ka wani abu. Shi ya zo same ka baki da baki kai magana ya ce ma yana santa. To ai kai laifinka ne ce gani. Dan me za ka tsaya kana mu'amala da talaka? Auduwa ni fa ban kula shi ba shine yake shishige min fa. To idan ya shigo ma kai ba sai ka ratse mai ba? Kana babban yaro da kai? Dan me isa za ka tsaya kana da ka tasa? Ko takalmin ka bai da kuɗin sa, ballantana rigarka. Haba. Ai tayi kai daga yau. Ai an gama. Ka gani? Barin ji. Oke to ba damuwa. Zan shigo. Ba damuwa. Zan shigo. Magana ta gaskiya. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Mama Amira. A ina kwana Isa? Lafiya kalau ya kasuwa. Lafiya lau. A bani kosai na 200. To shikenan. Yau. To gashi. Yawwa. To nagode. Yawwa. Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkanmu da asuba. Isa yau kama kara ko? Lafiya? Alabu. Ba ni biredi, ka bani ruwan shayi zalla. Biredin na nawa? Na 200. To an gama. Yawwa. Wai ni sa in tambaye ka kuwa. Ga kuwa da zaka shigo din nan. Ka shigo kana fara'a. Kana wani haske. Wai anya Isa ko baka da mutuniyar kuwa? Kai ma na fahimci Ahmadu ya fara koya ma wannan shegen sa idan irin nashi ko? Yawwa baba Hawu. Ya inda sako ya je inda aka gaya maka magana inda kake turo sakon kuma daban. Sa ido mana. Malabu kana jin mutumin ka fa. Wai inda ake na dan biki daban kuma ni ne karkatacce kukan sa mai dadin hawa. To ya sani ko ka tar masalabe? To bakin kuɗa. Ai malam Abu. Hakan ce ma ta faru. To amma ina ta kaffa amma ka wannan da yake dan sa ido ne. So yake sai ya mun bankada. Ai ko za ka ga bankada. Ba ka zunguro ni ba. Wallahi sai na ma bambatu bamba sai na ga duk abin da kake da kuma inda kake zuwa. Amadu, kar ta tabbata kuma kana samun sai idanun mana. To Allah ya taimake ka. Wallahi ka ci darajar baba idi dan kar maganar da ake faɗa ta tabbata. Ko kuma dai ka ji tsoro ba? Wani irin tsoro kuma? Ka ji abin da suka ce fa. To kaga, kai ma shiga da karfin ka kaji. Sa lambawan. Zan kuwa sa na ma sa baba idi wallahi rabu da shi tare da ni yake ai. A'a baba idi. Abin haka.
Kai. Kai an tashi lafiya? Ya gida ya komai da komai. Ina wai Jamila na gan keke kadai? Wallahi na aike ta. Oh to Allah ya da ita lafiya. Kai. Wai mutum ya ta yayo nan kina ta wani fara'a ko dai ta samu ne. To ai gaya miki aminiya ta. Kullun harkoki daɗa kyau suke yi. Hanyoyi daɗa buɗuwa suke in gaya miki. A'a to masha Allah. Ai haka aka so ai. Allah ya kara buɗa mana gabaki ɗaya. Amin ya rabbi. Allah ya taimake mu. Amin amin kai. Yanzu kin ga waɗannan? Yau ɗin nan suka shigo. To Yau ɗin nan in gaya miki da ɗuminsu. to wani irin sana'a na wannan? Ai abun ba wani yawa ne da shi ba. Akan abu uku ne. Na farko mu bi duk yadda za mu yi mu rinka bi mu ma muna bata sani furof. A garin nan kaf kada mu kuskura mu bashi ya sha ruwa. Na farko kenan. Na biyu duk inda yarinyar nan Khadija ta shiga to mu shiga mu ma tana tufka muna warware shi. Tana tufka muna warwarewa in gaya miki. Sai na uku shi kuma Bala duk wani shirye-shiryen da yake shi ma mu rinka bibiyarsa mu naɗo mu zo mu faɗa. Shatu? Yan wannan ai ba wani aiki ne mai wahala ba. Wanga shi ne wani sana'an da hakike wani bugun gaba da shi? Ya kin ga ba wani abu ne mai nauyi ba. Shatu ki ji tsoron Allah. Mira tsoron ki zan ji? Wanga ba sana'a kwarai na ba. Ki bi wani bugun gaba da shi wai kina wani wai ke haba Shatu. Kin gani ba ni kudin adashi na ni in tashi in tafi. Ban kudin dashi ni in tashi in tafi. Allah ya shirye ki. Ba ni. Kashi ni dai Shatu wallahi ko ni zai faru sai dai faru amma wallahi mutuka ina tare da ki wallahi sai na faɗa miki gaskiya. Kanki ake ji. Ta zo miki da harka arziki sai yau na shigo waji Shatu ya ci sauka lafiya. Kin gani ta zo miki da harka arziki amma kin gudu ina wani arziki yana. To ga ta nan wallahi in bata wasa ba su ya kosai za ta kare. Kware kuwa. Amma ka san me wannan abu yana matukar bani tsoro wallahi. Wai anya wasu 'yan siyasar ba su manta da ubangiji ba kuwa, dan in har ba su manta ba za su ringa wasu abubuwan ba. Suna tuna mako cewa za a yi wata rayuwa bayan wacce muke ciki yanzu ta gaskiya. Tsabagen sarrai ne kawai isa suke wasu abun amma ba manta suke ba suna sana da komai wallahi. Wai mace kenan su da suke iyayen al'umma daga wajen su tarbiyya take mala habu. Amma kaga abin da ta bige da shiririta da kama kame. Allah ya sauke. Wallahi baba idi ai iya shegen nata ma har gidan mutanen da ba sa ganin kimar talaka take kewayawa. Babban abin takaicin ma shine yadda ta je ta haɗa kai da mutanen banza suke mutanen kirki da zagon ƙasa shine babban abin takaici. Ni abin da yake ɗaure min kai yake ban mamaki. Ina hankali a wannan abun, ina lissafi, wannan zallar rashin sanin ya kamata ne. Wai kamar Bala, Prof, Khadija, wai su za a ringa bita da kulli. Ni ban san me Alhaji Usman yake nufi da waɗannan mutanen ba. Kuma idan ya haƙuri fa wallahi yana nan gaskiya za ta ci gaba da yin halinta a garin nan. Wallahi ku Amadu kuma shi Balan abin da zai burge ka sabgogin gabansa kawai yake yi amma su kuma sun biye da yi masa sharri da bita da kulli kuma insha Allah sai nasara a kansu. A'a Sama'ila in dai fa bera da sata to tabbas daddawa da wari. Kowa ya san a cikin wannan garin Alhaji Usman mai gidan Bala ne. Shi ya koya mai siyasa amma ya zo ha kawai ya butulce mai saboda irin hali na dan adam. To tsaya. Ka san abin da yasa Bala ya juya maka baya? Gaskiya ban sani ba amma dai na san dai kawai hassada yake mai. A ba haka bane. Tuna mun sunanka Auduwa shi Bala baya tare da rashin gaskiya irin ta mai gidanka tunda shi mai gidanka kullum yake halak yake haram yake. Ka fuskanta shi kuma ba haka yake ba saboda so yake a siyasar ma ya sa kowa aljunsa shi ga aluja sai abin da ya ce. To kai wa ya gaya ma in ba gaskiya bane? Ya kake maganar wa ya gaya mun ko ya tambaye ni baka garin nan ne ko baka ganin abin da ke faruwa ne? Ai dole duk wanda ke garin nan in dai yana gani kuma yana ji ya san me ke faruwa. Ko daddawa da kake magana yanzu miya nawa ake yi ba daddawar kuma ta ciwo ta yi daɗi har da sada kwano. Wannan duk labaran kanzon kurege ne kuma bari ka ji na gaya ma duk abin da za ku yi Alhaji Usman wallahi ya fi karfin ku.
duk garin nan ba wanda ya kai shi. Ku je duk abin da za ku yi amma ya fi ƙarfin ku. Me zai same shi? Idan ya fi ƙarfin mu ai bai fi ƙarfin Allah ba, kuma mu da kake ji da gani da Allah muka dogara, kuma mun kai ƙara duk wanda yake mazalunci ne mun kai ƙararsa gurin Ubangiji domin shi ne zai iya mana da irinsu ba masu ba. To kaiwa yake ta taka ɗan jagaliya, shi to da kai ya dogara, shi ma da Allah ya dogara. Allah ya na kowa ne. Kuma ka daina shige mu, na gaya maka ka daina shige mu, duk abin da za ka yi ka ringa tsayawa a daidai huruminka. Ni idan ka ce za ka biya mu wallahi ba za mu kwashe ta da daɗi ba. A to dan Allah dan Allah biya ni ka tashi ka bar rumfan nan. nawa ne kudin ka? Nawa ne kudin ka? Shayi 500 ko sada me ko Da baki ɗayan su ka gaya mun kudin sa na biya ka. Gaba daya Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga giza ga koki. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabu na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulakanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya